kai ko kai soyayya ce fanan ya kai ka zo wani guda ina jin ka sai ne ba ai can kwanakin baya da na shiga daki ina bacci wani abin alajabi da ya faru da ni wallahi ba taba tunanin hakan zai faru to me faru abokina dibi ne ina kwace kawai sai nake jin ƙara ta mutane ina fitowa na duba sai na ga kamar gaba ɗaya na rasa ma ina nake jin ƙara na ƙara koma na kan ina ƙara fitowa na ƙara ganin ni ban ga kowa ba amma ƙara nake ji wannan daga sama sai na ga ashe wani jirgi ne mutu mutane mai ya mutu a cikin jirgin da ya hawo na fiye a cikin Allah na gama ai sai ka tura mu wata tafiya da muka yi shekarar ba na kuma za mu je Kaduna ba muna kan hanya muna hawo tun da muka je tasha muka samu wani ana ce mai baba kauri baba kauri ta ce muka ne ce ta ake ciniki 15 muka kawo motar nan haiki 15 kuma shida daga Kaduna zuwa Kano 15 muka gama ciniki muka wallahi ba wannan a haitin a tashan nan ya mutu bai da muka zo sai da muka fara da mu sha mai nan irin nan to ya mata bai da aka tambaye man nan za a zuba har kamar da ribi gida ne sai me yasa ko da wuce a kun da hali kada kana mu dai shaya ya da aka ce mutum tun daga Kaduna mutu ma a cikin mota ba a san ya mutu ba sai da kazo sannan ka kare ya mutu ka kwantar da hankalinka aboki na ka zauna ka ji ni kullum a kodo shi matsala ka da ka zauna ka ina da jiya kana ji ka fama da ce mu je mu siyo kuka ta ake mu je mu siyo kuka ta ba mu kudin ajiye shi nace ta ba kudin ajiye sauyin nan ta akwai aboki na mai wannan dican din nan Audu baka ji muka je muka zuba man 500 a gidan man na gidan kara da muka hawo muka je da wano muka zuba aka nace a dawo ne zan tuka mai ikon Allah da zai baka ikon Allah sai da na aishi kan mai din nan gudu ne ka san wannan gada ta wannan kurna wanda zaka so kan nan ka san adon ka gudun ne ka taka burki a dole ne ikon ubangiji ina taka burki na ta kwanta a hetin a nan kare komai na mai din ya a haka muka samu mu ƙara kawo kan kudin wanda kakkare na mu kai ka gani kamar da muka kiyo sai hakkare ko ka san wani abu ne no.